An kama mutane biyar a arewacin Girka bisa yunkurin maguɗi a zaɓe. Sojojin Rasha da na Ukraine na ci gaba da yin ƙirarin karɓe iko da birnin Bakhmut. Wani ministan gwamnatin Isra'ila tare da rakiyar 'yan sanda ya kai ziyara a harabar masallacin Al-Aqsa da ke a gabashin birnin Ƙudus. An kama mutane biyar a arewacin Girka bisa yunkurin maguɗin zaɓe, yayin da al'umma ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisun dokoki. Jam'in siyasa da dama ne ke fafatawa a zaɓen, sai dai ana ganin za a fi yin karan battar ƙarfe tsakanin jam'iyyar 'yan mazan jiya ta New Democracy ta Firayim Minista mai barin gado, Kyriakos, da jam'iyyar Syriza mai ra'ayin gurguzu ta tsohon Firaministan Alexei Tsipras. Hasashe na baya-bayan nan da wasu kafofin suka bayyana na nuna cewar jam'iyyar New Democracy ta Firaministan mai ci yanzu na kan gaba da yin ƙuri'u. Amma kuma bala'in haɗarin jirgin ƙasa na watan Fabrairun da ya abku a ƙasar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 57, ya rage wa Firaministan kwarjini sosai a idan jama'ar ƙasar. Wani ministan gwamnatin Isra'ila tare da rakiyar 'yan sanda ya kai ziyara a harabar masallacin Al-Aqsa da ke gabashin birnin Ƙudus, wanda ke a ƙarƙashin mamayar Isra'ila tun a shekara ta 1967. Wannan ziyara ta ministan tsaron cikin gidan Isra'ilan Itamar Ben-Gvir na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan bikin ranar Ƙudus ta duniya, wani taron shekara-shekara da ake gudanarwa a ranar Juma'a ta ƙarshe ta watan Ramadan don nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Ƙasar Jordan da Hamas sun ce ziyarar ministan tsokana ce, kwar shiga ma babu wani haɗari da aka samu. Sojojin Rasha da na Ukraine na ci gaba da yin ikirarin karɓe iko da birnin Bakhmut, bayan sanarwar da sojojin Rasha suka bayyana a jiya Asabar cewa sun ƙwace garin. A yau, gwamnatin Ukraine ta ce sojojinta sun yi wa garin na Bakhmut zobe. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, daura da taron G7 da yake halarta a Japan, ya musanta cewa Rasha ta ƙwace birnin na Bakhmut. Birnin na Bakhmut da ke gabashin Ukraine kafin a soma yakin yana da yawan al'umma miliyan 70,000. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sanda sun soma gudanar da bincike a Jamus kan zargin guba da aka yi a baya-bayan nan da wani ɗan jarida ɗan ƙasar Rasha kuma mai fafutuka da ke gudun hijira ya ambata bayan wani taron 'yan adawa a birnin Berlin. Kafofin yaɗa labarai na bincike na Rasha a Zantivo sun buga wani rahoto a wannan makon suna bayar da bayani game da matsalolin kiwon lafiya da mahalarta biyu suka fuskanta a taron masu adawa da Rasha da aka yi a birnin Berlin a ƙarƙashin jagorancin shahararren ɗan kasuwan nan Mikhail Khodorkovsky da ke adawa da gwamnatin Vladimir Putin. Daga cikin waɗanda ake zaton an baiwa gubar har da wata 'yar jaridar Rasha da ta tsere daga ƙasar kwanan nan da ke zaune a birnin Berlin, da kuma shugabar wata ƙungiyar mai fafutuka Natalia Arno 'yan Rasha da ke zaune a Amurka fiye da shekaru 10, waɗanda suka halarci taron 'yan adawar na Rasha a birnin Berlin na Jamus. Adadin mutanen da suka mutu a turmutsutsun da ya afku a El Salvador a filin wasan ƙwallon ƙafa ya kai mutum 12. 'Yan sanda sun ce yawancin mutanen da suka mutu an tattake su ne, yayin da wasu aka soke su da shingen wayar da ya gewaye filin ƙwallon ƙafar. Turmutsutsun ya faru ne sakamakon cunkoson jama'ar da suka yi ƙoƙarin shiga filin wasan,
wanda aka rufe ƙofa domin kallon wasan league tsakanin ƙungiyar Alianza da Sedesfa. An dai tsaye da wasan domin ganin an fitar da jama'a daga filin wasan. Sannan ministan kiwon lafiya na El Salvador Francisco Alabi ya ce akwai mutane da yawa da aka kwantar da su a asibiti waɗanda suka samu raunuka. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW, yanzu kuma sai shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya. DW Afirka a mako. Masu sauraro barkanmu da saduwa a cikin shirin na Afirka a mako da ke duba muhimman rahotanni da suka ɗauki hankali a nahiyar mu ta Afirka a mako mai wucewa. Suleiman Babayo ke muku sallama tare da Binta Aliyu Zurmi. Daga ciki muna ɗauke da rahotanni da suka haɗa da yadda ake shirye-shiryen canja mulki a Najeriya, yayin da gwamnonin ƙasar da za su karɓi madafun iko, sabbi daga ciki za su gaji matsalolin kuɗi. A jamhuriyar Nijar an gudanar da taro kan majalisar dokokin kasashen da ke magana da harshen Faransanci. Za mu ji muhawara game da sabon kundin tsarin mulki a ƙasar Mali. Mu yau ina zamu, Afirka yau zamu. To Madalla, Suleiman Babayo ina ganin mu fara yaye labulen shirin da duba halin da ake ciki a tarayyar Najeriya bayan share tsawon lokaci ana alkawari daga dukkan alamu sabbin gwamnonin tarayyar Najeriya na shirin kama mulki a cikin hali na rashin kuɗi da maruɗani. Wakilinmu Ubala Musa na ɗauke da cikakken rahoto. An dai ɗauki lokaci ana kace na ce har ma an ɗau alkawarin gina famfo na fura. To sai dai kuma sannan hankali da yana da buɗewa ɓangaren sabbin gwamnoni na jihohin tarayyar Najeriya da ke shirin kama mulki a cikin halin ruɗani. Babu dai kuɗi a mafi yawan jihohi ko bayan ɗimin bashi da kila ma jerin rigimar rashin tsaro da talauci mai girma. To sai dai kuma ɗaukacin gwamnonin jihohi na ƙasar na can na kallon hanyar iya kaiwa ga bambanta tsakanin alƙawuran yin zaɓe da kuma kawai zuwa cika burin talakawa. A wajen wani taron da ya samu halarta ta ƙwararru a ƙarƙashin na ƙungiyar gwamnonin tarayyar Najeriya da yi. Sababbin ɗayan wasu tsofaffin gwamnoni da ke shirin barin gado sun saurari dabaru ciki da ma wajen ƙasar a ƙoƙarin neman hanyar fitar da ha'in talama. Umar na dai na zaman sabon gwamna na Jigawa da kuma ce ya koyar da dama akan hanyar cika alƙawarin da ke tsakaninsu da 'yan zaɓe. Babu wani bambanci gaskiya saboda ai abin da aka faɗa a nan shine ka tabbatar abin da ka yi alƙawari a lokacin yakin zaɓe za ka yi ƙoƙari ka tabbatar da shi, so kuma an baka hanyoyin da za ka bi ka ga cewar ka tabbatar da wannan abubuwan. Saboda haka ba wani bambanci kwarai da gaske, ya dai ƙara maka ƙarfi ma domin ka ga yadda za a yi ka tabbatar ka cika duka alƙawarkan da ka ɗauka na lokacin yakin zaɓe. Mafiyancin ku gwamnati na shirin hawa gadon nan cikin babban ƙalubale na rashin kuɗi da sauran matsaloli na harkoki na tafi da jihohin ku. Ya kake kallon wannan, zai zama tarnaƙi ko kuwa kila akwai dabaru da za a yi domin a warware su? To alhamdulillah, kai kan ka duba kasidun da aka gabatar sun ba da hanyoyin da za a yi domin a samu kuɗin shiga. Saboda haka akwai kalubale na rashin kuɗi, amma da kasidodin da aka gabatar a nan sun ba da hanyoyin da za a samu kuɗin shiga ba tare da kuma an matsa wa jama'a ba har yanzu. Saboda haka ina ganin a cikin yardar ubangiji waɗannan abubuwan za su tafi yadda ya kamata, tunda yake ga hanyoyi da aka bayar yadda za a samu kuɗin shiga, kuma ga abubuwan da kai na alkawari ana sara an dubin bakin gatari ne, za ka yi abun domin ka tabbatar da cewar an yi abin da ke daidai. Ko ta ina gwamnoni na jihohin tarayyar Najeriya suke shirin su biyu da nufin kawai zuwa sauke nauyin da yi. Da daman suna shirin ƙarar shekaru 4 zuwa 8 tare da kaiwa zuwa sauke nauyin albashi balle samar da ayyukan raya ƙasa a jihohinsu. Ana da zargin gwamnatin da ke shirin barin gadon da karkatar da dukiyar al'umma da nufin gina kai a cikin tsarin da yake rika alwata talauci a ko'ina a tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma faɗin Aminu Waziri Tambol da ke zaman gwamna na Sokoto kuma shugaba na ƙungiyar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke shirin barin gado. Gwamnonin sun sauke nauyi a cikin tsarin da ke kama da rashin fahimta a tsakanin al'umma. To ni iya sani na dai mahiyancin gwamnati da muka yi aiki da su a wannan karni sun yi iyakacin kokarin su na ganin cewa sun yi amfani da kudaden gwamnati bisa ka'ida kuma ta fuskar biyan bukatar mutane. Ba za a rasa ɗaiɗaikun jihohi inda har yanzu ake da matsalolin rashin biyan albashi ba. Wataƙila in ka duba irin waɗannan jihohin da aka iska cewa kafin su shigo su waɗannan gwamnati ke kai yanzu wataƙila sun tarar da wannan gwamnatin da suka gada ta bar bashi na ma'aikata kila wata 5, wata 10, wata 20. To kafin ka iya biyan wannan kuma ka biya naka na lokacinka abu ne mai wuya saboda in kai la'akari da kudaden da ke shigowa. Amma dai iyakacin abin na fahimta shine kusan kowane ya iyakacin kokarin shi na ganin cewa haƙƙin da ke kan shi ya sauke shi, amana da ke kan shi ta mutane
ya kiyaye ta. Yan watan da ke tafi da na shirin zama zakaran gwajin dafi tsakanin sababbin gwamnoni da ke faɗin sun iya komai da miliyoyin al'umma ta ƙasar da ke cikin ni'yasu. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya. An gaida Ubala Musa daga birnin Abuja na Najeriya. Sai mu tsallaka jamhuriyar Nijar. Binta Aliyu Zurmi, inda Majalisar Dokokin Ƙasashe masu magana da harshen Faransanci ta Francophonie da gudanar da zamanta na shekara-shekara wanda shine karo na 29 a birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda ta tattauna batutuwa da suka shafi tsaro da sauyin yanayi da tafiyar harkokin mulki cikin ƙasashe mambobinta. Wakilin Musa Salisu Bukari na ɗauke da rahoto. Tawaga ta 'yan majalisar dokoki na Francophonie na ƙasar Nijar gabaki ɗayansu sun taka rawar gani wajen ba da kyakkyawar alƙibla ga wannan taro. Honorable Amina Garance, 'yan majalisar dokoki ce ta Francophonie ta jamhuriyar Nijar. Muna zazzamna a tattauna